Sai baba tiku, sai baba tiku, ga baba tiku, ga baba tiku, sai baba tiku, sai baba tiku, ga baba tiku. A shi ku an wuni lafiya? Baba tiku. Ya gida? Ya fama da jama'a kuma? Sai baba Allah mu gidi ya jagora. Wallahi ka ga ya hakuri dan tuni ne nake so ne ga ruwa ina ne ba shi wajen gidan na gidan ma mun ƙara sa wani nake so da Allah dan taimaka. Dan kuɗin nan da Allah a tiku. Dama ko ba san kuɗin ma kana mana. Wallahi ba na san kira ka ne uga wallahi shi yasa ga bana kira ka. Wallahi ai abin da yasa kaga ban kira ka a waya ba ran da dade. Ai ba na son ke yawan takura ma da bayani na ga ko babu wannan sabga kudin ma a tiku ai kana mana a tiku ai kai ai haba da za mu ke samun irin ku a Najeriya ai da abun ba haka ba ai wallahi ai a tiku ai abin da yasa ba na son ke yawan damun ka da waya saboda ko ba wannan sabgan ma a tiku ai kai mai mana ne a tiku ai da za mu samu irin ku a Najeriya Assalamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya, ina kwana, ina gajiya. Baba Atiku, dan Allah, dan Allah Baba Atiku ka taimaka mana kaga halin da muke ciki an killace mutane sai mutuwa suke saboda yamma Baba Atiku. Dan Allah, dan Allah Baba Atiku ka taimaka mana ka shigo rayuwar wannan tsohon gwamnati. Wai ga ma Atiku Obasanjo ne ke ba da shi. Hello ranka da yi haƙuri wani dan sholi nan wallahi yazo ya warke wa na kuma dan kwacen waya ne. Ya ga Baba Atiku. Sai baba tiku, sai baba tiku, ga baba tiku, ga baba tiku, sai baba tiku.